Yanzu mama me za ku bani, ku faɗa abin da za ku bani a wannan kai. Tun da haka ne zan siyo miki atamfa sabuwa ke da kawai Aisha. Mun gode yana, Allah ya ƙara. Tun da haka ne ni ma cikin akuyoyi na ki je ki zaɓi guda ɗaya. Ita ma Aisha ki ce ta zo ta zaɓi wacce take so. Kun ji ko? Abin ne. Ina ji daɗin wannan abu. Na gode mama. To kai yanzu baba me za ka bani? Hausa ai tun da yanzu sun faɗi abin da suke so kuma suka yi niyya su yi miki ko to ni kuma duk abin da kike so ki faɗa ni kuma zan yi miki. Duk abin da kike so ki faɗa ni kuma zan yi miki shi, zan siya miki ko ma menene ki faɗa. Baba. Kin ki mana shiru, za mu shawarta da ni da ke abin da ya kamata za mu gaya baba. Haka ne kuma za mu yi shawara. To yanzu ku tashi ku shiga ɗaki ku je ku ɗauki abinci ku kowa abincinsa na kula. Yan godiya muke. Daga sai wani farin ciki. Ya sunan da ya murna da tsalle. alhamdulillah.